Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar da murabus daga jagorancin ƙasa da kuma shugabancin jam'iyyar Labour bayan matsin lamba da ya fuskanta daga cikin jam'iyyarsa da kuma ragowar goyon bayan siyasa. Rahotanni na nuna cewa Starmer ya fuskanci kalubale daga mambobin jam'iyyarsa bayan sakamakon zaɓukan ƙananan hukumomi da suka nuna koma baya ga jam'iyyar ta Labour a wasu yankuna. Haka kuma ana ganin rashin gamsuwa da wasu manufofi da sauye-sauyen siyasa wanda gwamnatinsa ta aiwatar tare da ƙara haifar da rashin jituwa cikin jam'iyyar, lamarin da ya sa wasu 'yan majalisa suka fara tambayar ko shine mutumin da ya fi dacewa ya jagoranci jam'iyyar zuwa babban zaɓe mai zuwa. A cikin jawabin da ya gabatar, Starmer ya fahimci cewa jam'iyyar tana neman sabon shugabanci domin fuskantar kalubalen siyasa na gaba, yana mai cewa ya amince da wannan matsaya cikin mutunci. Sai dai ya jaddada cewa sai ci gaba da rike mukamin Prime Minister da dan lokaci domin tabbatar da sauƙin mika mulki ga wanda zai gaje shi. Masana harkokin siyasa na ganin cewa matakin na iya sauya alƙiblar siyasar Birtaniya, yayin da ake sa ran fara fafatawar neman sabon shugaban jam'iyyar Labour zuwa nan gaba kaɗan. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.